dole mutanka waye ake so dole mutanka waye ake so zabi na ne a gaba sanidan jako alinu wanne ake so a gani bari mu je mu zabo wani da wai sai mai ado sanidan jako alinu wanne ake so a gani bari mu je mu zabo wani da wai sai mai ado ga kasa ga maciji wanne za a gani in dai an ka fasa na san sai an ga jini alinu ka fito domin kowa ya gani kai sunan ayyata da gani ba raini mai matsayi ko abin kafi fari kuma na jini dan manya ne wai me ke faruwa gagwani na sani danja mai tarin jama'a ya fito taro sai ya kira sa'a zance na kuyi nazari ba na yi da ba'a mai tashe mai lokaci ya ɗauko sana'a ni abdul sarki nai maka baitin da'a kun ga gwani na shi yayyo karuwa dan hausa ne mawakin alinu ku sani ko ina an san shi babba da yaro kan gani in ya fito taro kowa zai so ya gani wani na ya dara naka abdul sai ka sani ga namiji na maza ba mai cewa zai hani da itin kawo na ba zan makuwa sani danja mai hujja mirshadar da masoya gaba gaba jamu muje ba baya abdul sarki ina nan jarumi kar ka tsaya